lokaci barkanku da sake saduwa a wannan rana mai albarka a wannan mahalli mai albarka wanda muke a cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake Madinatul Rasulullah muna tare da Sheikh Malami Director General na makarantar Madinatul Ahbab Sayyidi Malam Ibrahim Abdul Aziz wanda zamu tattauna da shi akan matsayin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci wannan tattaunawa ta ɗan mintuna zamu yi ta domin farantawa masoya manzon Allah a duniya suke a fadin duniya akramukum Allah assalamu alaikum wa rahmatullah alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala akramukum Allah kun ji taken shirin matsayin soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam a musulunci akramukum Allah ya soyayyar manzon Allah take a musulunci meye ma ake nufi da soyayyar manzon Allah soyayya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a musulunci muhimmancin ta a bidiyon wanda suka gudu wannan domin da baka da muhimmanci ba za a ga jama'a irin wannan kuma duk wanda ka gani a nan musulmi ne masoyin manzon Allah kuma kaunar manzon Allah ce ta sa ya narkar da kudinsa baya ganin su ya taho wannan kadai ya isa a san lallai san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matukar muhimmanci a musulmi da musulunci domin da kaunar manzon Allah ne imani yake cika Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa ta khalla anil imani man laysa sadiqan ala hudihi wa kulli gadin wara'i ya tuku daga imani bai da imani wanda wanda kaunar manzon Allah ba da gaske yake yi ba akwai ta amma ba ta da gaske wannan ya tuku daga imani ba ma arsa ma ba soyayya ma wanda ya takaita ba da gaske bane to wanda duk ya zama ya shiga wannan rashin kaunar manzon Allah da gaske to ta khalla ne ni kulli gadi duk wanda ya wayi gari ya maraita akwai kin manzon Allah a zuciyarsa ko san manzon Allah ba da gaske bane ta khalla ne ya ta ka san manzon Allah min aukadin farar farilla ce mafi karfi farilla ce mafi karfi manzon Allah tabaraka wa ta'ala fa yake nuna muhimmancin manzon Allah yake cewa ولم يكن كنتم تحبون الله فتبتوني يحبكم الله صلى الله عليه وسلم إن كن زما كنا سن الله تبين أشياء كنا إذا فبا أبي من زن الله بألم ما با أسيش جزال ركاس هذا أبي من زن الله تو ألم ما بيكر يك بكما إيمان ما باب فبدا أبي من زن الله يحبكم الله فأكرمك الله يا أشياء كنا متجينا سما زن الله أكرمك الله to gane san manzo Allah ala salawati ala salawati alhamdulillah la tata'akharu akramakumullah ai bayyananne ne na akramakumullah ya zama ka tsaya kan abin da manzo Allah aka ce yayi ka bi shi tsau da kafa Sheikh Ibrahim yana cewa zan bi manzo Allah tsau da kafa idan inda duk ya tsaya to ba zan kara nan zan tsaya saboda haka bin manzo Allah bin sunnatar bin ayyukansa wannan shine ainihin kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bibiye shi saboda haka shine san manzon Allah to akramakumullah gashi mu a wannan mahalli muna mahalli na amsa addu'a wanda kamar yadda kuka faɗa duk abin da aka faɗa a wannan wurin Allah ya amsa ina roƙon akramakumullah ku wa masu kallon mu addu'a dukkan wanda ya ga wannan bidiyon Allah ya azurta shi da zuwa wannan wuri mai alfarma Allah tabaraka wataala muna roƙonka Allah ka sa duk wanda ya kalli wannan bidiyo Allah ka kawo shi wannan wuta domin wanda ya kalla ya farin ciki kaunar manzon Allah ce ya fitar su Allah cika masa kaunar da zuwa wannan wuri amin shugabannin mu Allah saka musu alkhairi amin maulan mu halifa Shehu Tijjani dan almajid Allah ƙara ƙarfafa amin dan uwansa amin sun tsaya kan hidima kin samu bayan Allah kaunar manzon Allah da kuma bibiyar abin da ya zama wajibi ga al'umma haka suke haka ƴaƴan shehu almajid suke Allah saka alkhairi amin gashi yanzu ana gab da yin badar na'am gobe ne ko jibi gobe ne akrabu gobe ne badar na'am insha Allah mun shirya na'am mu badar din wanda zai yi badar din to muna cikin filin badar wato kan zamu zai filin badar gobe akrabu sanda zai wannan karatun badar to muna filin badar na'am alhamdulillah yana fadi muna ganin wurin alhamdulillah ba sharatta insha Allah haka alhamdulillah Allah ƙara mana samu amin sallallahu alaihi wasallam amin ya bukatu amin duk wanda wani abu ya dame shi a zuciyarsa ka albarkan Allah sallallahu alaihi wasallam barka kaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi masa magani amin duk wani da ke raja'in alkhairi
na samun biyan bukatun Allah tabbatar masa amin barkacin mu da Allah sallallahu alaihi wasallam ya ishe mu dai alhamdulillahi wurin nan din Madina wanda ake cewa san Madina baya hasuwa a cikin zuciyar wanda ba musulmi ba hayda hayda kin manzo kin Madina ba ta tabbata ba ta shiga a cikin zuciyar da yake zuciyar da take musulma saboda haka ya ishe mu ishara wannan taron da aka yi bana din nan yanda aka gani ana ganin an yi taron da ba a taba samun al'umma irin wannan wanda suka yi wannan shugaba namu sayyidina sallallahu alaihi wasallam mu muna godiya Allah ya kara mana kaunarsa amin da kiyaye mu da mu shugabannin mu da iyayen mu da shugabannin wannan halara wannan makarantu ne shugaba almajiri Allah kara musu ci gaba kiyaye su kiyaye ahalin su da duk mai aiki a ciki amin albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ba riska hidimar da suke yi na kira zuwa ga Allah Allah kara karfafa amin Allah kiyaye shi tare da shi da yan kwansa hakika kan wannan hidima da suke yi ta ci gaban faira faira ibrahima zatul asrarur rabbaniyya alhamdulillah masu kallon mu wannan taba kalashi kamar yanda director general ya faɗa cewa gobe zamu haɗu a Badar insha Allah ki iya yiwa ma mu kawo muku wannan shiri kai tsaye a shafin fasaha sadarwa na majalisar shura ta ɗariƙar Tanzania shura TV dake kan Facebook a madadin shugaban kwamitin fasaha sadarwa Dr. Ali Tamasi wannan shine shugaban wannan shiri baki daya da ni wannan jagorancin shirin na gabatar da wanda ya dauka mana sauti Malam Sani Sa'ad da director general na makarantu mai tara habab dake cewa mu hadu a filin Badar gobe insha Allah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh